Nayi nadama, nayi nadama. Je in kun je in ka je can ka yi musu bayani. Me yake faruwa ne? Umma. Ke rufe mun baki. Umma za su tafi da shi don Allah ki. Ki dawo da shi. Kala cikin tuban guri. Za ki wuce ko kuwa sai na bige ki. Kira ki. Nayi nadama. A gaskiya ku abokanan tafiya ne, wallahi, domin ban taɓa zaton za ku bani haɗin kai kamar yadda kuka bani ba, sai gashi komai ya tafi daidai kamar ruwan sanyi. Madalla, madalla, madalla. Shi yasa Alhaji nake tabbatar maka da cewa duk abin da za a yi idan muka samu lauyan nan, to haƙanmu zai cimma ruwa. Kuyi alkhairi ba sharri. Wannan ma kaɗan kenan daga cikin shirin da na shirya. Shiri na gaba kuwa zan sa Hajiya ne ta jefa shi kotu. Ka ganye so daga nan sai ya gama rayuwarsa a gidan waƙafi. Na ji daɗin wannan hikimar da ka kullo da ita wallahi. To kaga Alhaji, duk wasu dukiyoyi da wasu kaddarori za mu tattara dan ne ita kanta Hajiya za mu sa ta dawo ƙarƙashin ikon sai yadda muka juya ta. Ai wato na san cewa idan aka jefa shi kotu za ta iya yanke mai hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan waƙafi kuma babu beli. Mu tafi tare mu tsira tare. Kowa gaba. Kuyi alkhairi ba sharri ba domin ranar ƙarshe. Wani na mugunta gina shiga jere ba mai zurfi ba. Shi yasa mutanen duniya suke cewa tsintacciyar mage ba ta mage. Kuma yanzu sakayyar da Sa'id zai mana kenan duk yanda muka tallafe shi muka rike shi. Ya rasa yanda zai ya saka mana sai ta haka. Wato gaskiya wannan abin da Sa'id ya aikata ko da kare ne ma ba zai iya shinshina shi bara a ce ya ɗauka. Gaskiya Hajiya na yi matukar jin mamakin kasancewar wannan lamarin. Ban yi tunanin Sa'id zai aikata wannan aika-aikan ba. Nayi nadama, nayi nadama. Dama Alhaji Sani sai da ya faɗa. Da kanshi ya tako har nan ya zo ya same ni yake gaya mani. Shi yasa aka ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau limi bai isa ya gano shi ba.
na yi nadama. To yanzu babu wani abu na matsi da za ku yi mishi ya buɗe baki ya faɗi inda ya ɓoye kuɗin nan saboda Allah. Wato Hajiya babu yadda ban yi ba don ya sanar min cewa ko a ina ya ɓoye wa'annan makudan kuɗaɗen. Amma har yanzu maganan ɗaya ce. Amma Hajiya ga wata shawara. Me zai hana mu jefa shi kotu? Kotu? Kai, ba zai yiwu ba. Idan har aka ce za a ɗauke shi a kai shi kotu, to insha Allah mu kuma muna cikin damuwa. Domin bukatar mu ba za ta biya ba. Kuma duniya zagin na za a yi ko kuma in ce zagin mu za a yi. Cewar yanda muke rike da shi kuma yanda ta kare mana kenan an tabbatar da cewar ni ba ni ce na haife shi ba. Kaga me kenan? Gwanda mu bar shi haka mu kyale shi sannan a hankali a matsa shi tunda yana hannun hukuma har gaskiya ta fito ko kuwa. To shikenan babu damuwa. Asiya kusan zuwa gaban goshi. Zan iya bakin kokari. Ai taimaka. Constable, a fito mana da sai da ganshi na minti so ki zaga ki je ki ganshi da minti. Don Allah, wani ke faruwa ne? Kan ƙi min cikakken bayani akan wannan lamarin. In na tambayi Umma, har ba ta so in yi mata magana akan wannan al'amarin. Wallahi ba sa, kamar yadda kike bakuwa a cikin wannan lamarin, haka ne ma nake a cikin wannan lamarin ba. Don Allah ya Sa'id, ka min cikakken bayani. Ina san matakin da zan ɗauka. Please. Kamar yadda kike so, ki san makasudin kasancewa ta. Wallahi, ni ma haka nake so, in san dalilin da yasa nake. Amma ki haƙuri ki je ki samu Umar. Domin wannan matsalar ta tafi kowa saninsa. Yanzu ya Sa'id, akwai wani abin da za ka ɓoye mu? Ko ka fi son ka ji na rasa ranya ne kafin ka faɗa wa gawa na? A'a, ba su so ki rasa ranki akan wannan ƙabigen lamarin kamar yadda na rasa ranta. Don na san da a ce iyayena ne wanda suka haife ni, da ba za su yi wannan abu. Sabuwar zamani soyayya mun shige, taho da ni mai suna in ka tafi ya san dare na wayo. Soyayya ya ga wani zuciyata da jikina yau rashin ki ya zanyi gwada rayuwa kin zamo tsarina. Sabuwar zamani soyayya mun shige, taho da ni mai suna in ka tafi ya san dare na wayo. Sanya soyayya ya shige mu jikina. Zafi zafin soyayya ya shigo ruhina. Da ke nake kwantar ke in tashi a cikin barcina. Wayo rashin ki ya sani di maucewa, wayo Allah na. Dani
hawan jini ya sani kewa. Ita alwa ke zuba da hawaye in ɗiba wucewa. Ya aka za tallafi mai da rayuwa na kan so cewa rashin ki ya sani arne koga wayo mai sona. Dan Allah yaya, ka daina furta irin wa'annan kalaman. Ko ka san kai ne farin ciki na a zahiri? Rasa gata ba ni da mafita. Ashe rashin gata haka yake da faruwa. Ko da a ce duniyan nan za su taru, su ce ba sa son ka, kai kanka ka san tsakanina da kai mutu ka raba ni. Inna Allah ma'asabiru, Allah yana tare da mai haƙuri. Abin da ban yi ba an mini ƙage, an jefa ni a mummunan yanayi. Na rasa gata ba ni da mafita. Allah kai ne gata na a wannan lamari. Na yi nadama ba na iya cin abinci, an ba na yin bacci. Farisa! Ke Farisa! Ina za ki da wannan jakar? Kuma zan bar miki gidan ne. Tunda kin zaɓi bakin ciki na akan farin ciki na. Yau kwana 5 kenan sai baya gidan nan. Idan na tambaye ki me yake faruwa sai ki nuna ke ba kya son majin sunansa a bakina. Ko shi yasa na gwamnati in bar miki gida. Au, wato kina nufin kin zaɓi Sa'id a kaina? Shine kike neman ki koma gurin shi? To shikenan. Ba haka bane umma, kar ki manta. Sa'id amana ne a gurin ki. Baran ta manta kalma abba na ƙarshe ba akan Sa'id. Na gaya miki ba shi da gaskiya. In yana da gaskiya ya bayyana kanshi mana. Hajiya, akwai matsala. Wace irin matsala kuwa? Hajiya, mun samu asara ne na miliyan 25. Ya? Miliyan 25? Garin yaya? Inda ba mu biyo mutum. Lahi wa Haba. Yaya za ka ringa gaya min wannan maganar wata irin magana ba kan gado haka? Ka gaya min kai min bayani ya aka yi haka kaman yaya? A shashin da ne, duk wasu makarkashiya shi ke kulla bayan rasuwan alaji.
biri ya kama da mutum. Koma ciki kawai. To, amma Umar menene a zuciyar shi? Abin da yake zuciyar shi yake bayyana yanzu, rashin gaskiya. Don haka nan nace miki kawai ki koma ciki. Ko ba ta ji? Yau na shiga wannan kwanci, ba na iya cin abinci, ba na yin bacci. Amincin Allah shi tabbata a gare ki. Gimbiya sarauniyar kyau, kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa. Burin kowane ɗa namiji samu mace kyakkyawa mai kyan siffa irin taki. Wannan shi yasa ban yi kasa a gwiwa ba, na taho don na gabatar da kaina a gare ki. Kai kuma a matsayinka nawa da wa'annan maganganun da kake yi da zuban da kake yi, don na ga bai cancanci ka faɗa mun ba, ba ni ya cancanci ka wa wa'annan maganganun ba. Gaskiya ne tambayarki. A matsayina na ɗan uwanki, uban 'ya'yanki, sai ka maki rayuwanki, wannan shine matsayin da nake son na zama a gunki. Idan ma mafarki kake to gaggauta farkawa daga bacci, saboda ban gane me kake nufi ba. Haba Farisa, wai kina nufin abin da iyayenmu suka tsara ba su yi daidai? Ya kamata ki san zuwan da na yi ba zuwan kaina ba ne. Wannan shirin ku ne, ba na ciki. Iyakaci abin da na sani, tsarin da na sani wanda baba mahaifina ya tsara ni a kai shine Sa'id. Kuma aurena da Sa'id babu wani mahalukin da ya isa ya canza, amma ni ba na cikin wannan tsarin naku, ban san da shi ba. Haba Farisa, me za ki yi da mutumin da bai da asiri? Ai ki gode wa Allah da asirin sai fara tonuwa tun kafin auren ku. Kawai ki cire shi a ranki. Na tabbata zan mai gulbin abin da kika rasa, zan kuma zame miki garkuwa a zuciyarki. Zuciyata ke na fi ƙauna.
sake ni kuma ba mafita kayana ta ka zo ki cire mun hasken rayuwa. Sankirin nan ka a zuciya karki guje shi, sashi ya bar kuka a zuciyar shi ya shanawa. Na yi makanta saboda sanki na kasa sake kamar ruwa ne a ce da yashi haduwar mu da ke kuma bara na so ki kashe mu